bai zama bako, mai shi ake mawa roƙo, alamar bara a ɗaukoko. Talika kuma taleko wanda ya ji yau ya kai sako. Wayo Allah budurwata ta mata yana ta neman ta, gashi kuma ban da hotonta, bare na bayar a nemo ta, au bar a daina ba da surarta, ko za ku iya gane ta. Ita dai ba fara ce ba, ba kuma baka bace can ba, ba doguwa ce ba, ba kuma gajeriya ce ba, ba mai rabiya ce ba, ba inyamura ce ba, ni ba haushiya ce zan kuma kyanta ba zai yi misali ba. Komai za ka yi na burgewa kai mata ba za ta kalla ba, ita inda ba ni ba to ba za ta yi ta kowa ba. Ni ma da muka fara soyayya farko kamar ba za ta amsa ba, daga baya ta nuna ta amsa amma ba ta faɗan a baki ba. Ta yi amfani da kalaman kawar ta ba kirkira ta yi ba, da fuske na nuna ba komai ni ban ɗauki so da wasa ba. Yadda na ɗauki soyayya sam ba ta yi kama da ƙarya ba. Wayo Allah. Ta saka na ali kullum ina cikin yanayi, ni ba ɗan giya ba ko tafiya nake sai na ji kawai ina talayi. Yanayin suwa lokacin da zai kama ka baya duba ra'ayi, kwatsam yake shiga ya tafiya zuciya ya barka kullum cikin sa'ayi. Tunani da fargaba rana da dare safiya ka kwana ayi, santa zuciya ta ya shege gashi yanzu ta fece, ta riga da ta kumce, bar tana ginana ce, raina da zuci ta sace. Don Allah duk wanda ya dace da ganin ta in ya sanar mini ba zan